Assalamu alaikum jama'a. A yau ma kamar kullum muna teburin mai shayi. Za mu ci gaba da aikin da muka saba na karambani. Yau zan yi tsokaci ne akan dalilin da ya sa businesses da yawa na mutanenmu Hausawa ba sa ɗorewa zuwa daga wani generation zuwa generation. Za ka ga mutum ya yi business, ya asasa business, ya yi suna, ya samu kuɗi, ya samu ɗaukaka da business ɗin nan. Da ya mutu amma za ka ga business ɗin ya mutu, za ka ga an manta da sunan shi. Majority Hausawa za ka ga business ba a passing ɗin shi zuwa second generation ma, a irin first generation 'ya'yan mutum na farko su kansu ba sa iya maintaining ɗin business ɗin. Me yasa haka? A yau a teburin mai shayi ina so in watse abin da ya sa wannan abun yake faruwa da kuma yanda in mutum ya shirya insha Allahu business ɗin shi zai yi succeeding, ba ma first generation ba, zai je second generation, third generation har zuwa illa masha Allah. In dai Allah ya sa ya kiyaye kuma Allah ya taimake shi, dan ba wai hikimar mutum ke yi ba, Allah ne yake yi. Babban dalili mutane suna ganin kamar cewa suna da business, abin da suke da shi ba business bane ba, aiki ne suke da shi. Shi yasa wannan aikin nasu da ya mutu aiki yake tsaya. In kana aiki a gwamnati da ka mutu aikin ka ya tsaya, sai dai a biya pension ko? To shi ma haka ne, wannan mutanen ba su daure sun yi kokarin da har suka mai da wannan sana'an nasu da suke ganin cewa business bane ya zama business. Abin da ake ce ma business, abin da ake ce ma business shine abin da ko da kana kwance kana bacci da ranka ma kana bacci, abin da yana maka generating kuɗi, ba wai sai ka zo wurin ba. In dai har sai kana wurin sana'anka sannan sana'a take yi, to wannan aiki ne kake yi, ba wai business ba. Ka samu ka mayar da shi business ba. Yanda za ka mayar da sana'anka ko kasuwancin ka ya zama business, standard business, shine ka samu ma'aikata. Yanzu an ci gaba da zamani, za ka iya ɗauko ma'aikata. Idan 'yan uwanka ne, mutanen mu Hausawa da yawa abin da ya sa businesses ɗin mu ba sa lasting saboda mutum zai ce bari ya sa 'yan uwan shi da ƙannan shi ko 'ya'yan shi ko families ɗin shi, saboda cewa yana ganin wa'innan ba biyan su zai ba. Amma implication ɗin, matsalan da yake kawowa, yake haifarwa shine, yes it's okay in kana da business ka sa ɗanɗanka ko ka sa ƙaninka ko ka sa wani ɗan uwanka, abu ne mai kyau. So amma ku zauna ku yi tsari da shi. Wannan kasuwancin na yi ne idan ci gaba na, kai ma da na kawo ka ci gabanka. So idan muka yi wannan kasuwancin zan sa kuɗi kaza, ku zauna a lissafa nawa ne na sanya ne investing, sannan zuwa lokaci kaza zan rika baka kuɗi kaza in an samu riba, ko kuma a'a zan rika biyan ka albashi. Sannan kuma ga shari'a da na gindaya a wurin aiki na, su nake so ka bi. In aka samu yawa, sannan ku yi tsari da shi. Duk wata zan rika biyan ka albashi naira kaza. So idan kuma kai mun akasi, na ga wani problems, zan iya koran ka saboda ni ban so business ina ya mutu. So idan haka bata yiwu ba, shi yasa akwai wani abu da bature yake cewa family and friends kill business. In business, in dai kana so business ka succeed, and there is no anything like family and friend. Kun gane, in dai muka applying wannan abun, ba wani abu mai suna family and friend in business for business to succeed. Business thrive when family and friends pay their dues. That's abin da bature yake ce. Business yana succeeding, ana samun ci gaba a business idan 'yan uwa da abokai suka biya abin da suka zo aka yi masa a wurin business, ko services ne ko wani abu ne ake saidawa. In kai dan uwanka ne kake gani yake da shi, in ka zo in dai kana son dan uwan nan naka ya ci gaba, in ka dauki abu wurin shi, to ka bashi kuɗin shi, ko in ka sa yi ma wani abu ka biya. Idan kana sha'awar mutanen ka su ci gaba ko wani naka ya ci gaba, in yana business kai patronizing din shi, kuma in kai patronizing din shi ka biya yanda kowa yake biya, shine zai ci gaba. In ya ci gaba kai ma ka ci gaba. Sannan bayan da za a yi mutum ka zo ka bashi kuɗi, ka kawo kuɗinka. Mutanen mu Hausawa yawanci problems ɗinmu, idan ka zo ka kawo 'yan uwanka, kai kana ganin ba salary kake basu ba, to amma kuma ba ku yi tsari da su ba. Sannan za su rika ɗauka a cikin dukiyar nan naka su je suna kashewa, kuma kuɗin da za su ɗauka su je suna kashewa ya fi kuɗin da za ka biya su salary. To mutane mistakes ɗin da suke yi, gara ai
ka zo ku yi lissafi, gara ku zo ka biya shi salary, daga cikin salary din shi sai ya kashe. Amma ba ku yi wannan tsarin ba, kuma ka san wannan mutumin yana da buƙatu, yana da abubuwan da yake so ya ga dukiya yana gani, ga sannan ba ku yi tsari an lissafa nawa ne dukiyar nan take, nawa ne yake shigowa, ba ku tsaya kun yi wannan binciken ba. Saboda dama mu al'umma mu gaskiya muna da matsalan communication, ba ma yin communicating sosai, to kuma wannan abin yana cutar da mu. Kawai ka kawo mutum shi bai san yadda kai wahala ba, ya zo ya ga dukiya, kuma sannan kai ba albashi kake bashi ba, sannan ya ga ana samun kuɗi kullum, yana ganin kuɗi na shigowa, zai ta tunanin kawai bari shi ma ya ɗauki kuɗin nan ya je ta kashewa. To problems inda ake samu shi yasa da mutum ya mutu, wani kuma yana gudun haka sai ya ce to bari shi kadai zai rika zama a business din shi, zai zauna a business ɗinsa, idan ya tashi kawai zai rufe, to ran da baka da lafiya ko baka nan. Amma in kuka yi tsari da su, ka zo aka lissafa, aka counting duk abin da yake nan, ake record, in an sai da abu a rubuta, ka gane. Sannan kuma idan aka sai da abu, in ka je wasu kasashe zaka tadda wani abu ya burge ni a Katsina, a cikin garin Katsina na ga wani mutumi yana sayar da tumatir, da yana da provision store, ya ɗauki ma'aikata rubuta. Idan aka sai tumatir, akwai wadda aikinta kawai ita ake zuwa a biya ta kuɗin, in aka biya ta tana ɗaukan ta aiki wadda bai sani ba ma bahaushiya ba ce, bai ɗauko aiki, so wurinta ake biya. Sannan aka biya ta kuma wurinta, in da POS zaka biya, sannan kuma tana mai aikin POS. Wannan mutumin ba karamin burge ne ba. Sannan a cikin shagon shi yana sayar da kifi da sinawa da provision store, ko ina akwai wanda aka ɗauka aka sa aiki. Sannan akwai general manager, akwai wanda yake karban kuɗi, akwai wanda shi an aje shi kowane kaya an kirga ga yanda ake so, shi zai kirga ya sai dama ya baka, za a je a biya kuɗi wurin manager, akwai cashier. Ban taɓa ganin irin wannan abu a ƙasar Hausa ba. So in ka zo zaka ga yana ci gaba. Na ga a Katsina akwai mutumin da yake sai da fura, shi ma haka yanda ake payment da waye, yana zuwa yana monitoring, sannan zai tafi, ko ya tafi ya san abin da ke shigowa, ya san kullum abin da aka kashe da abin da ya fita. Amma yawanci mutanen mu ba mu haka, zaka tadda babban mutum ba a lissafi. So duk abin da ba a lissafi kam ai ba za a samu ci gaban da ake so ba. To wannan su ne dalilan da yasa businesses da mutane da ba business suke da shi ba. So kaga wannan da ya ɗauki ma'aikata mai sayar da tumatir, ko yana bacci aikin shi yana tafiya, saboda kullum an san abin da aka kawo lissafi ake yin, aka tashi za a zo a yi. To ƴan uwa na ɗalibai wanda suka yi karatun computer science, a cikin wannan tsokacin da ne akwai damammaki da yawa. In dai kana da skills na programming, za ka iya zuwa wani kawai ka diba business ɗin shi, in ka ga haka kai mai wani design ɗin wani program, inda za ka kawo, inda za ka yi providing mashi space inda zai rika imputing abubuwan da yake da shi, like balance sheet. Kai mai design balance sheet ya rika using the computer, da abubuwan ma ka sa su a saman program ɗin, yanda ake sa a barcode kamar yanda ake a irin supermarket haka. Ka gane. Masu karamin business in ka diba wani kaɗan ya advising ɗin shi, yanzu ɗan system ɗin computer nawa yake, akwai monitors ɗin da ba tsada yake ba, duka setup ɗin ba zai wuce, in ma ba yanzu da abubuwa suke tsada ba, in ya shiga wasu wurare yan kuɗi kalilan zai samu ɗan monitor guda ɗaya da zai sa ya samu balance sheet ya rika samu, so that zai rika balancing everyday abinda aka yi, zai mai da kasuwancin shi ya zama standard business, so that zai san abin da ya zo da abin da ya shiga. Kai ma ka faɗi mai abin da zai biya ka. Mutane da yawa, manyan mutane ma za su yi patronizing ɗinmu. So skills are very very important, business are very very important. So ya kamata gaskiya mu fara businesses, saboda bai kamata mu tsaya muna da source guda ɗaya ba, ya kamata a ce muna da sources da yawa. So in kana da sources guda fiye da 1 2 3 4 5, so kaga ya kamata kai applying irin wannan abubuwan, saboda kai ɗaya ba za ka kasance a wuri 5 ba ko wuri 10. Amma kana da irin wannan abun, kana controlling, you can control all these things via your phone. So abokanmu a ɗalibai ƴan uwanmu, wannan ina ga dama ce da wanda suke da skills in programming, da su ma za su yi marketing kansu, su zo su selling kansu, masu businesses da masu kuɗi da yawa za su yi bayin wannan idea ɗin. Mutum ya ga duka ka mai da mai business ɗin shi a hannu,
kun gane ka mayar da mashi business din shi a hannun shi kawai yana kallon komai abin da ke faruwa a business din shi ko ina da ko ina. Ana sa cameras, ana sa wane ne, ku zo hanya ce da za a samu alheri da yawa. So jama'a a nan zan dakata. Kun san mutanen da muke zama a teburin mai shayi ba wai ilimi ne ke da mu ba, a rigima ce kawai. So dan abin da kalilan da mun yi rigima. Assalamu alaikum, sai mu haɗu a darasi na gaba.